Labari na 77. Mukiyayi sharri. An yi wani sarki a garin Andalusia mai suna Al-Hakam ibn Hisham, wanda salon mulkin sa na danniya da kama karya, ya sa wasu mutane suka yi masa bore da tawaye. Al-Hakam ya sa aka kakkama duk masu hannu a cikin wannan tarzoma, aka azabta su, wasu ma aka kashe su har lahira, kaɗan daga cikinsu ne suka samu tsira. Akwai wani babban malami da aka tuhume shi da tsoma baki da kuma sa hannu a cikin tarzomar. Ana ce masa Dalutu bin Abdul Jabbar, almajirin Imam Malik. Wannan malami ya samu kubuta ta hanyar mafaka da wani bayahudi ya bashi a gidansa. Aka yi nema kullu jahatin, ba a san inda yake ba tsawon shekara ɗaya. A duk tsawon wannan lokaci babu abin da wannan bayahudi ya kasa yi wa malam na kyautatawa da kulawa. Amma abinka da wanda ya saba da walwala, sai malam Dalutu ya gagara haƙuri da zaman ɓuya. Wata rana ya kira mai saukin nasa, ya gode masa kan karimcinsa, sannan ya ce masa, a yau na yanke shawarar zan fita in bayyana kaina, amma zan nemi agaji da kariya wurin wazirin sarki Abu Bassam, domin ya nema min afuwa a wurin sarki. Ko ba komai na karantar da shi, kuma mun yi zaman mutunci da shi da iyayensa. Bayahude ya kada baki ya ce, gafarta malam, wallahi ina ji maka tsoron wannan mutum, kuma ina baka tabbacin cewa in kai shekarun Annabi Nuhu a nan gidan, babu abin da zai same ka sai alherin Allah. Malam Dalutu ya ƙara yi masa godiya, amma kuma ya dage sai ya fita. Haka kuwa aka yi. Malam ya bari sai da dare ya raba tsakiya, sannan ya sulale ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gidan waziri, ya nemi izinin masu tsaron gida. Aka yi masa iso, waziri kuwa ya nuna maraba da shi, ya tambaye shi labarinsa. Malam Dalutu ya kwashe labarinsa duka, ya gaya masa, sannan ya roƙe shi ya nema masa afuwa wurin sarki, a bar shi ya koma wurin iyalansa, ya ci gaba da karantar da mutane bisa alƙawarin cewa ba zai sake sa hannu a wani tashin hankali ba. Waziri ya yi na'am da buƙatarsa, kuma ya alƙawarta masa cewa idan gari ya waye zai je wurin sarki ya nema masa wannan buƙata. Ya ƙara da cewa, malam sai ka ƙara da addu'a, ka san masu mulkin nan sai a hankali. Waziri kuwa sai ɗauki yake yi safiya ta yi. Da Allah ya waye gari, sai ya zarce zuwa fada, ya kuma nemi ganawa da sarki. Bayan da ya gaisuwa, sai ya ce, Allah ya daɗe ran sarki, na zo maka da wata babbar kyauta. Sarki ya ce, ba ni labari. Waziri ya ce, shugaban munafukai, malam Dalutu yana gidana. Sarki ya ce, maza ka fita tare da askarawa, a zo min da shi. Kafin ka ce meye wannan, an ci kuma wuyar rigar malam Dalutu, an zuba shi kamar garar kunya a gaban sarki. A cikin matsanancin fushi, sarki ya gaya wa malam maganganu masu zafi iya son ransa, sannan ya rantse cewa sai ya yi masa irin kisan da babu tausayi a cikinsa. A nan ne fa malam ya bushe fitilarsa, ya murmure idanunsa, ya kalli ƙwayar idon sarki, ya ce masa, wallahi sarki, babu abin da ya sa na ƙika kuma na goyi bayan cire ka sai don neman yardan Allah, saboda ka ƙi gaskiya, ka bar tafarkin iyayenka, ka buge da saɓon Allah da zaluntar mutane, don haka na ƙika, kamar yadda Allah ya yi umarni a ƙi masu saɓonsa. Faɗin wannan magana da malam ya yi kamar an lema wa hayaƙi ruwa. Sarki ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce masa, faɗa min yadda aka yi waziri ya iya kama ka. Malam ya ce, bai kama ni ba, ni na kawo kaina wurinsa, na nemi ya min iso da neman afuwarka, ban san cewa zai ci amanata ba. Na ɗauka zan samu albarkacin karantar da shi littafin Allah da na yi, da kyakkyawar zamantakewa da shi da iyayensa. Sarki ya ce, to ina kake duk wannan tsawon lokaci? Malam ya kwashe labarin bayahude kaco kam ya zayyana masa. Sarki ya kalli waziri Abu Bassam a cikin ɓacin rai, ya ce, kai la'ananne, bayahude ya bashi kariya don alfarmar iliminsa da addininsa, amma ya baka amana ka kasa tsare jininsa da mutuncinsa. Ka so ka ja mana fushin Allah ta hanyar ingiza mu mu ci haƙƙinsa, bayan ya yi tuba ya nemi afuwa, Allah shi wadan halinka. Nan take ya bada umarni, aka karrama malam Dalutu, aka fitar da waziri a ƙasƙance, aka takura masa, aka hana shi albashi, bayan kuma an hana mutane zuwa fadarsa. Daga nan kuma malam Dalutu ya zama daga cikin muƙarraban sarki masu bashi shawara da amsa masa fatawa, kuma Allah ya shirya shi ya daina bayyana kowane irin aikin zalunci da saɓo. Hatta wancan bayahude sai da sarki ya kyautata masa, ya yafe masa kuɗin jizya da ire-irensa suke biya.
da rusa sharri kare ne mai shi yake bi fitina ba ta da kyau hakuri da zaluncin masu mulki da neman mafita daga wurin Allah yafi yunkurin yi musu bore da tawaye rayuwa a hannun Allah take mutum baya mutuwa sai ajalinsa ya zo komai kake yi ka tsara gaskiya Allah yana tare da kai ka shuka alheri koda bayanka Allah zai biya ka.